ranka yadda wato ƙara na kawo ta sallau tsakani ne da hilan ka yadda ko da yaushe da na yankuro sai ka ce in yi haƙuri to haƙurin nan fa gaskiya ya ƙare mu kaga daga taya akuya ta shekaran jiya na ce mara ba zan sayar ba ai ba dole ba ne tun da dai ta wuce ba kuma sai na sayar ma dole ba daga ce ma ba zan sayar ba na kamo akuya na dawo ba ta taɓa ɓata ba a gidana aka haife ta amma sai ya biyo dare ya zo sace akuyar. Ka tabbatar shi ne ya ɗauki akuyan nan? Ranka yaɗe ido na gan shi. Daga ciniki ka ce mutum da ya ɗauka ma. To ai ya ranka yaɗe daga cewa ba zan sayar mar ba shi kenan ya biyo dare ya sace akuyar ta. Ka tabbatar daga ciniki a ce shi ne ya sace akuya? Ai ranka yaɗe ba tuhuma. Kira min sallau. Farcen cusa ba zai bane ba. A dinga haƙuri. Wallahi shi yasa kaji na wannan ya tafi ya bata wannan ya tafi ya bata wannan ya tafi ya bata. Sai yasa na kira Usman na ce zai ya kame min zabbin nan ko na huta. Makwabtaka yarwar mutuntaka mutuntaka yarwar makwabtaka. Kawai sai na ji ya kin tura ruwa lafiya da ko ba. Ni fa cin mutuncin nan mai gida ya ƙare. Haƙuri na ya ƙare. Ina ɗaga ƙafa ne mai gida saboda kai gaskiya, amma haƙuri na ya ƙare. Kaga irin cin mutuncin da mutumin nan yake mun kuwa? Mato kenan. Kaga irin zagin da ya mun na je gidansa? Haƙuri na ya ƙare mai gida gaskiya. To, gaskiya ne. Ni kaina wallahi ina ɗaga ƙafa ne saboda mahaifi. Alƙawarin da ne wa mahaifina cewa zan zama da mutumin nan lafiya. To amma na ga yanzu tura ta fara kai bango. Dole mutumin nan zan ɗauki mataki a kansa wallahi yadda ya kamata saboda cin zarafin da yake mun wato yanzu ya bar kaina haya koma hakan iyali na kenan to billahi lazun wara mani ba zan rabu da shi ba na ga yamma wallahi mutumin nan ba irin cin zarafin da baya mana. Assalamu alaikum. Sallar kamar sallama ko? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wane? Makocina ne. Ya jama'a kuma. To madalla. Ya damanan nan. Allah sai godiya. To alhamdulillah. Damunan Allah da za mu samu abun alkhairi. To alhamdulillah. Madalla. Alhamdulillah. Madalla. Iyalin da lafiya ko? Lafiya kalau wallahi. Barka dai. Barka dai. A'a akwai abin da muka zo yi tukunna. Saurara. Ranka dade. Ba da yanzu ke magana akan kun yi cinikin akuya da shi. A kware kuwa. Saboda ka yanzu kuma akuya yana zargin ka satar masa akuya. Ni? Eh. Ranka dade ne hadan da akuya. A to ya ce kun yi ciniki da ita. To gaskiya ne ya ba wa dillali ya saida masa akuya. To. Ni kuma na ga dillali da akuya na ce to bari in saya akuya. Sallau ya na ga mato ya wanko a guje. Yana kar a kuskura a saida mun da akuya. To. Shi in dai ni za a saida akuya bai yadda ba. A takaice dai bai sayar ma ba. Bai saida mun ba. Yalla bai ba dan gara ce na yi gumi ba da ido na ga dan lita aka yana ciniki. Wala idi dan litin? Hakika da ido na ko ba waye bai san akuyan nan ba ita ce mai farin ciki ko? Ita ce da ina ganta da ido na. To alhamdulillah kai kaji. To turan ka yadda a gaskiya sai dai hukuma ta haƙuri da ni dan Allah ni ne ajalin dan lita a ƙasar. Domin ko kaga ranka yadda wannan fata biye min yaron nan. Kaga naje ina sallah a kogi zan haura. Kurin yaron nan sai ya zo bi ni. To ranka yadda mutum yana sallah. Kaga ba ka ce kar mutum ya bi ka ba. Wallahi ranka yadda kafin in yi raka'a 4 yaron nan sai da na sallama sai na neme shi na rasa kama aljani. Na ce to yaron nan ƙarshenta mu kowa yayi mantuwar alwala ko bai tsarki ba. Ashe ranka yadda yaron nan dama jonuwa yayi a jikina ya yaye min kuɗi na tas. To kuma ga hallau ya dade min na akuya. Abin da nake so da kai yanzu ka nemi afuwa ka bayi haƙuri. Domin in da kai ne he inda masifa ta ƙare. So ka abin da nake so da kai ka dinga zama mai haƙuri. Mutum da ɗan uwanka maƙocinka ɗan uwanka amma kullum masifa ta ƙi saboda ka dinga zama mai haƙuri abin da nake so da kai. Allah ya baka yi wa rai. An sallame ka. Allah ya ba. Ni zan ƙara fada ga Je kana sallame ka. Na sallame ka. lafiya. To Allah ya ba. Lafiya. Allah ya ƙara. A dinga haƙuri. Ka dinga haƙuri.
Makwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka. Makwabtaka, ‘yar uwar mutuntaka. wato ke ladidi ba wanda yake ta kiyaye lamana. Wato ke inda nake sa kafata ba nan kike sa taki ba a duniya. Duk ki rasa wanda zaki so a duniya sai dan gidan sallau. To bari in gaya miki gaskiya, a duniya ni fa ba ni da abokin gaba illa irin sallau da jininsa gabaki ɗaya kaf. Ni Aminu zan baki dan gidan mai gari. Aminu. Wallahi baban Musa nake so. Shi ma duk abin da ya ga dama ai shi yake yi a cikin gari, amma ni daga ya ganni ina yin abu ko ba wani abu bane ba sai ya kwashe ya zo ya faɗa maka. Kai kuma kawai sai ka zo ka dinga mun faɗa. Wato ke inda nake sa kafata ba nan kike saka ba. To baba shi da yake hana ni kula Musan, shi ma naga duk wanda ya ga dama shi yake kulawa. Idan ba abin ni na kula shi ba shi zai aure ni. Ladidi, wato ke ma waɗubar uwar taki zaki ɗauka kenan. Wato ni zaki wa cin mutunci kike ce mun da ke da Sani za a haɗa ku aure? Kin taɓa jin uwa ɗaya uba ɗaya an haɗa su aure? To ni na gama yankewa. Aminu zan baki ɗan gidan mai gari. Kuma in dai ni ne ubanki na gama yanke magana. Iyalan na tsaya. Ƙwarai kwa. Tabdijan kamar ya. Baba wato dai kawai su ma dai kwaɗayin rawanin gidan nasu kake yi. Kawai za a ce wani za a bani. Rawani? To me zan da rawani ne? Shi nake so kullum. Domin ni ma so nake ki huta, ni ma in huta. Kawai soyayya ba. Wai malam ɗan wai shin kai yau za ka yi aure ne? Aure? Kai mata kaga ina bi da za ka yi min wani zancen aure? To ba gara bin mata ba da sana'ar da kake yi. Sata fa kake yi, mutum ya tanadi kayan yi domin biyan bukatar yi, ka ɗauke ka je ka lalata mar ko kai amfani da yi. To ai iyakaci na sata ko? Kai ku abin da kake kurguma, munafurcin da kake kurguma ka raba aure. Duk kai kadai ka zo saboda tsabar ninkufarcin ka fa har gidan kaso a kai ka. Aini iyaka ta ma satar kenan. To albihirinka. In dai gidan kaso ne kai ma ka kusan zuwa, in dai baka daina sata ba. Kaga ni fa daga yau fa bani ba kai, da Allah alaka ta daga yau ta yanke da ni da kai kawai bani ba kai. Ka je kai sabga. To kai yanzu in ba dan ni din ba ma waye bai yi abokantaka da kai. Sha kawai. In ba ni ba barawo kawai. Nice. To soke. Malam Mato. Malam Ali. Wato sitiran nan zan je ta garin na kutu. Kuma sai gashi Allah ya sa na gaba da kai. Wato abin da nake so in gaya ma. Mun daɗe muna shiga amma tura ta kai bango sai gashi abin alkhairi yana nema ya daidaita. Na ji daɗi da na ga cewa ɗansa Musa yana bibiyar Ladidi yar wajenka. To kaga idan ba ku sulhunta ba ta abubuwan da muke gaya muku, soyayyar 'ya'yanku ta daidaita ku. Wato da akwai wani abu da na yi niyya duk da ka sake tsankuna ta da idin magana na gaya. To ina sauraron ka. Mala Ali. Na'am. Na fuskanci kai ma ka fara zama ka bi hanyar jakada. Domin duk wani nunkufurci da annamimanci da ake nema a shiga tsakanina da iyalina da kai. Ni din? Ƙwarai kwa. Saboda kana ganin dangin ka nake aure shi ne suka kake haddasa ganin cewa to wannan abin fa ya fi ƙarfinka. Kuma bari in gaya maka, ina so in ja ma kunne. Tsakanina da Sallau, ni fa Allah, in ka kula ai masallaci a ƙofar gidana yake. Masallaci a ƙofar to ai na ganin na fiye kara dai ban yi sallah a nan ba. To ai kuma wannan kuma abu ne wanda ya kamata a ce kana furta himma. Abin da nake so in gaya maka, ai ko mutuwa ne ka in ana fatalwa
na ga cewa wai ɗan gidan sallau ne zai auri yata jini na, ai ko ba a taɓa fitarwa a nan ƙasar ba da an yi. Allah da na fito in kashe shi in kashe saurayin ga kuma uban da za ta aura. To wai malam Mato, yanzu duk wannan tada jijiyar wayan da kake baka tunanin cewa yau in kai ne gobe ba kai bane? Rayuwa za ta iya halinta fa. Kai kuma ya me zaka ce wa ubangiji? Mala Ali, na'am. Ni fa Allah kawai nake jin tsoro. Amma abin da sunan da ya fara da sama wallahi ni ba a zuciyata yake. Kuma ina so in gaya maka ko ni ko shi kai Allah ina ganin ko ni ban tahi ko bai tahi daga garin nan ba to ni zan tahi. Ni fa zaman garin ma fa da ake ambata sunansa wallahi ya ihe. To ni dai zan je sutura garin nan kutu. Na gaya ma wannan to ni da na yi niyyar zuwa suturar. Amma tun da wannan zulumin a zuciyarka to wallahi ni na fasa. Ni gari zan koma. Allah ya sauke. Amin. Ku kasance da tashanmu ta daga fina-finan Hausa TV. Ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanin saƙonninmu idan har mun ɗora.